kasan an ce wai bana magana ne dan karo mun sound din yawa wai bana magana mun asiri ne aka ce ko kokarin ka samu makogoro na ya samu matsala bana magana na YouTube kawai YouTubers Allah ya shirye mutane amin Allah ya sa su dina kariya bari mu gani Big Get Mix Oga I'm set record yes daidai kenan wannan shine live yawa BS don waka mana da Halifa SK da ka shigo gaba yawa da na bure ka shi ma duka sanar na yi gaisuwa yawa tana yar karamar ta nake yin tsokanarta nake cewa mamanta yar nan za a bani ita idan ta fito kuma ni ne nake fara kulata da wasa nake cikin zuciya kafin na kai ku da nisa dorai karama nake unguwar bella nan nake sana'ar dinki inda nake kuma gidan wasu ma layin yake yawa ashe da rai nake son ki jaruma ba da zuciyata ba wai ruwa da iska kan ki ba za na daina kewa ba idan na samu zarar sabin ki ba za na tanka kuwa ba mai harara ba bari na waiwaya inda akan ki ne za na jura walar zuwa garin nisa da an taba ki a jira ne don kwatilas na zo na daukansa tumarin jiran ki ne don ki zo na kalle ki gimbiyar hausa siri na rayuwa ta ki ci kawai da kin kira da na hausa yawa kin ji kanwata kaunar kina cikin raina kuma ba za na daina ba rafada da ke muzumuji kin ji kanwata ina tina da ke ko da yaushe sai in ji sanyi kafin ki ce in aikata ko ne Ramadan? Bari mu gani. Azumi ya zo. Azumi ya zo. Azumi ya zo. Bismillah ya mai yin zamani. Mai ba da baiwa. Zo da launi-launi. Yau ma a watan Ramadana ne na yi tunani na furta sako na ya je wa 'yan zamani a bisu bire ka ɗorayi in kun tunoni karin bayani a bisu bire ka ɗorayi in kun tunoni faɗakarwa ce zan yi karin bayani daga je siyan kwaya aka yi ma da azumi na je siyan kwai duka babu wai babu an ɓoye sabida azumi ne abin tausayi wai azumi ake wa kurman tanadi mutuna da kanmu lokacin mu al'adunmu mu tsaya da kanmu kar mu cuci 'yan uwanmu ya rayuwa za ta yi ba ma tunani kamata ne a yau mai gyara duka imani coronavirus annoba ƙarshen zamani kenan ya rayuwa za ta yi ba ma tunani kamata yi a yau mai gyara duka imani
na furta gaskiya don haka wajibi ne wani ya gyara hakan aikin lada ne ka shigo azumi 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 watan azumi watan aikin ibada yawa na tambaya wa kaina shi menene tausaya so da kauna duba ki ga yanda sanki yayi mini duk da na san kina sane ki kalli cikin idanuwa na san za su zayyane wannan Allah ajabi na so ne da kauna aiki na kiran ki da na faɗa ki ki bani agaji in na rangaji ki dan yi zokaci ki bani ma'aji ba zancen na gaji ki kau da kodiji aso baya ji labarin zuciya ni za ki tambaya abinda na